Ya manufar mace alkhairi ce da ku fito. Kai, dan malam. Na'am. Ka san wani abu? Na'am. Ban taba ganin dan sakarar da yake neman ciyaman wanda yake yi kafin ya hau ba irin bawan Allah nan. Wane ne wannan? Honorable Haruna Musa Uzuri. Wannan rabul Haruna Musa Uzuri kai bawan Allah nan da kake ganin shi tun kamun ya hau. Kai kaga wannan halin da aka shiga ina ga trailer ta shinkafa a Sulaja ya raba ta kai guda 80. Kana ji ba wannan ba? Na'am. Tallafi na mata da yake raba. Ya raba mata tallafi sun fi 150. Ai wannan bawan Allah shi mai albarka. Allah shi mai albarka. Albishirinka. Shagamu. Yawwa. Wai bai hau ba ma yake wannan da kudin sa yake wannan abun. To in ya hau ya zai zama kenan. Sai kuma abin da hali. Sai abin da hali. Ai abin da zai faru ba. Ina jin ni ma ya kamata a ce na dan tofa mai albarkacin. Wannan haka yake. To saboda haka tashi. Haka yake. Kana ji ko waziri? Ina jin ka dan malam. Ko na rabin yau zan wa waka. Yawwa, ka burge ni. Saboda ka san imani gare shi. Wannan haka yake. Bawan Allah ne baya cin amana. Wannan haka yake. Kuma malam baya zambacin aminci. Kware kuwa. Kuma wannan baya alƙawari ya karya. Haka yake. Malam ya riƙe Allah gaskiya ne. Manzon Allah gaskiya ne. Ya yi wa manya biyayya addu'a ta iyaye ta biyo shi. Wannan haka yake. Tallafin mata shi ne. Na mazan ma wannan duya ba mu. Baya gajiya da aiki. Allah duk wanda ya raina tashi ko ko yake zai san ganin shi na azawa uwarsa da fara kuni 7 ta kai kauran na moda. Kware kuwa. Ina ka san kauran na moda. Ka san kauran na moda. To duk uban da yake zai raina tashi. A musulmi ko kirista. A fulani ko bahari. Ko umma. Malam ko in ya mura ko ibo ko mutum ko mungo ne koyi. Ka san anan nan na Lagos ne hango din su ya fadi. Ka san dutsen zuba. Na san dutsen da dubin naira 100. Shi ne dan kunnan yaki mai. Wannan haka Allah ko na rabul ka san ya gode Allah. Haruna Musa Uzuri. Haruna Musa Uzuri. Uzuri ai mai gida ne. Kai raba kenan. Wallahi Allah. Dan kada kenan. Kaga da mata ta haihu rago tara shi ya bani. Saboda tsabar imani gare shi. Ai ba karamin aikin sa bane. Ko na rabin duk wanda ya raina tayi burbudin bukitin bantin zuwa gadan ka fassara ringin lagire tankaran shafdin tsinin. Ta kulle ta bambarau har ki kauya mu dau namijin gigin wanda bai shi ruwa balle a ta. Dan ta fasa da barbadan bayan barikin bari ma ragadan zuwa gadan hakika. Ya mutsa ingiza da na tattari gindin yaki mai he na kai bakin kwata na dubi angulina hidima da na wannan haka ajima ma ya ci lalamuna ragada da awu ko na rabul uzuri ya biya mu wallahi ya nuna mana halin ya kamata yayi ko na rabul duk wanda ya raina tashi ko ke ce zai san gane da uwarsa ta yada buje abujan babu abin da babu jindin mangwar ta 5 ne yan wiwi na aje uku masu sigari suna aje gidan dirama na Rela Park mana gefe na a shawo ma da bane mu ma muna a gefe muna ta buta kai a cikin butan goshi wannan ma gefe guda ne wannan ma bangare guda gefe guda ne ko na rabin duk wanda ya raina tashi kowa sai uwai mai zagin kara dangi ido ya iyaye kai ya lote hawa tabar ma sai da nada kudin aski sai ya bi dai wannan haka dangin sai sun yi sata hawa gana sai an tuttuɗe shi ruwa sai an tauna a baki kuma ruwan ma sai an tauna a baki kai ruwa sai an tauna a baki wannan haka ko na rabin ai mai gida ne wannan mai gida ne mu nan ba ma san duk wanda ya raina tashi kana ji ko ina jin ka kuma ga gonan motoci gare ga gonan motoci ke gare shi ka zaɓa duk wacce kai ma ka je ka ɗauka takalmin ƙarfe mai gidan wallahi da ka zo nema za ya baka Haruna Musa Uzuri malam wannan ko bacci yake yi mai sharin sa yana a basu sun zo nema a basu kowa izo a bashi wannan haka malam wallahi Allah dan malam halin arziki ne malam baya zamba cikin abinci baya alƙawari ya karya kware kuwa wannan yayi ko an ƙara mai ne
wannan yayi a kyale wani abu ina dan malam gane ma albishirinka shagamu sunanka ya riga ya tafi wajen honorable Haruna Musa Uzuri magana ta kare kuma ka rubuto sunan matarka a kai mai ka san yana rabar tallafi ai ni na ga ma ni da wanda ya siya mai rago tara kuma yawa ai ba abin da ban sani ka rubuta sunan matarka a kai mai saboda yana raban tallafi na magana ta kare yawa magana ta kare yana taimako ai dole ne in rubuto ma sunan matata yawa Allah hada kishiyar ta ma hadi da hadi yawa an ba a sa amarya ba sa uwar gida ba yawa to nagode zan yi nan nagode Allah saka da na baka lafiya nagode Sulaja manufar mace alkhairi ce da ku fito